wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, malam mace ce aka ɗaura mata aure kafin su tare sai mijin ya mutu, malam za ta yi takaba ne kuma tana da gado. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan. Idan saki ne an ɗaura maka aure sabuwar amarya bata tare ba sai kai sauta ga mugun wawa domin sauta ga wawa sai ta tare, shi kuma sauta ga mugun wawa shi ne kafin ta tare. Don gace ka sake ta in akwai wani nan take na santa tunda bata tare ba sai kawai ta ɗaura masa aure ba idda. Ba idda. Amma idan mutuwa mutum yayi, ai kaga mata mijin aure ne da mata aure sai mijin ya mutu, wannan sai an yi abu biyu, sai an bata gado kuma sai ta yi takaba. An taɓa yin wannan, na tausaya an gwanna wallahi. Aka yi amarya malam, aka je aka yi jere, ta ci kwalliya malam, aka je aka yi mata dilka, aka yi mata halawa, aka yi mata kitso, aka yi mata ƙunshi, aka ɗauke ta da dangi da 'yan uwa da abokan arziki aka kai ta gidan ango. Shi kuma na abokai suka ɗebo motoci aka ce aje ai kwabo, lokacin ana irin kwabo ɗin nan. Ka san da aka ake samari, a ɗauki babura ai ta zagaya su ana kwabo a hau motoci ai ta gudu ana ganganci saboda tsabar samartaka. Ba irin wannan ne sai ango ya faɗo ya mutu. Can amarya tana jiran ango, nan kuma ango an yi hatsari nan take ma ya mutu. A lokacin duk abin da aka shirya na farin ciki sai juya ya koma na bakin ciki. To sai iyayen suka bugo suka tambaye ni ya za a yi. Na ce ai za ta yi takaba na wata 4 da kwana 10 tunda ba sakinta yi ba, mutuwa yi. Sannan kuma gadansa za a raba da ita. Kaga dama wani abokin sa wataƙila yana so, kaga sai ya tara ga amarya kar kuma ga kudin gado za ta taho da shi. Jarabawa ce. Ana tausaya angon nan, na masa addu'a sosai, na tausaya masa. To da haka abin da za a yi kenan, za a yi gado, za a yi takaba a karmaka. Mala idan mutum yana aikata abin alkhairi, yana mutuwa zai fara ganin abin da ya yi, kuma mutum zai ji daɗin kwanciyar kabari. Malam don Allah ina so a yi min ƙarin bayani. Wallahi idan Allah ya karɓa, ai duk abin da ka ga muna yi dinnan mu fa kwanciyar kabarin da ita muke so a fara. Shi ne, ai magana ce ta gaskiya. Duk wanda ka ga yana yi nan fa ba fa mai tabbas. Tabbas ɗin mu kawai muna san Allah da manzansa. Mun yadda da Allah da manzansa. Mun yadda da abin da Allah ya faɗa da manzansa. Amanna billah wa bima ja'a anillah ala muradillah. Amanna bi rasulillah wa bima ja'a rasulillah ala muradi rasulillah. Wanda yace ko baka iya karatu ba kawai ka faɗi wannan, ka ce ni na yadda da Allah da duk abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi. Na yadda da manzon Allah, na yi imani da manzon Allah da duk abin da manzon Allah ya faɗa ko ya zo daga gare shi, da duk yadda manzon Allah yake nufi, to na yadda da yadda yake nufi. Sai ka jira kawai duk abin da ya zo ɗin kawai sai ka ɗora shi a wannan sikelin. Na yadda da Allah da duk abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi. Don abu ya zo daga Allah sai ka karɓa yadda Allah yake nufi. Na yadda da manzon Allah, tun da ka yadda da manzon Allah, na yadda kuma da duk abin da ya zo daga manzon Allah kuma yadda manzon Allah yake nufi, ba yadda wani ya zo ya ce haka yake nufi ba, yadda shi yake nufi alayhi salatu wasalam, to haka na yadda da shi. Don ka faɗi wannan, ko yanzu ka faɗi ka mutu, in dai da gaske kake cewa duk abin da ya zo daga Allah za ka karɓa yadda Allah yake nufi, duk abin da ya zo daga annabi za ka faɗa yadda manzon Allah yake nufi, to ko yanzu ka mutu kana da kyakkyawan zato. Amma tabbas ba mai ita akan wuta ko aljanna, ba wanda ya isa ya ce maka kai dan wuta ne ko kai dan aljanna ne, sai ka tsaya gaban Allah. Wanda ya mutu da imani a ce dan aljanna ne, wanda ya mutu kafiri ce dan wuta ne, wanda ko bai mutu ba to sai ai shiru. Dan tayewa ka ce dan aljanna ne ya fasa aikin aljanna kafin ya mutu, ko ka ce dan wuta ne ya fasa aikin wuta kafin, tunda baka san gaba ba. Wanda kake masa kallon dan aljanna ne ba zai mutu yana aikin aljanna ba, wanda kake masa kallon dan wuta ne ba zai mutu yana aikin wutan ba.
wanda kake masa dan bid'a kake masa dariya kafin ya mutu sai ga Allah ya shirye da shi ya bar bid'ar. Wanda kake masa kallon ba dan bid'a bane kafin ya mutu sai ya juya koma bid'a. An shayi